Ga sunaye da hotunan manyan jaruman Kannywood guda 10 da suka fi kowa shahara da kuɗi a masana'antar. Za mu fara kawo muku daga namba ta 10 zuwa namba ta 1, amma na tabbatar wanda za ku gani ya zo a namba ta 1 shi ne zai fi ba kowa mamaki. Aisha Aliyu Tsamiya ita ce ta zo a namba ta 10. Aisha Aliyu Tsamiya shahararrar jaruma ce wacce ta yi fina-finai da dama kuma tana da tarin masoya, wanda daga baya ta yi aure ta daina harkar fim. Sai kuma wanda ya zo a namba ta 9 shi ne Ibrahim Mai Hinku. Ibrahim Mai Hinku dai shahararren jarumi ne wanda ya yi fina-finai da dama irin su Jamila da Jamilu da sauran fina-finan da suka shahara, wanda shi ma har yanzu ana damawa da shi a masana'antar. Mawaƙi ne kuma jarumi ne, wato M Sharif shi ne ya zo a namba ta 8. Kamar yadda kowa ya sani, M Sharif mawaƙi ne sannan kuma jarumi ne. An yi fina-finai da dama da shi wanda har yanzu ana damawa da shi a masana'antar Kannywood. Wannan dalili yasa yake da tarin masoya sosai a wannan masana'anta ta Kannywood. Sai kuma wacce ta zo a namba ta 7 wato Maryam Boot. Maryam Boot dai shahararriyar jaruma ce wacce ta fara harkar fim tun tana 'yar ƙaramar yarinya, kuma har yanzu ana damawa da Maryam Boot. Maryam Boot tana da tarin magoya baya, ko in ce tana da tarin masoya a masana'antar Kannywood, kuma ta gaji wannan harkar fim a wajen mahaifiyarta. Sai kuma wacce za mu gani a namba ta 6 wato Hadiza Aliyu Gabon. Hadiza Aliyu Gabon dai kusan kowa ya santa domin ta yi fina-finai da dama a baya, ta yi fina-finai da dama a yanzu haka ana ci gaba da yin wasu sabbin fina-finan da ita. Hadiza Aliyu Gabon tana da tarin magoya baya, sannan tana gabatar da wani program ɗinta da take a YouTube. Yanzu kuma sai namba ta 5 wato Rahama Sadau. Ko ban ce komai ba akan Rahama Sadau, kusan kowa ya san wacece Rahama Sadau a harkar fim. Rahama Sadau ta shahara sosai a harkar fina-finai, sannan daga baya Allah ya azurta ta da yin aure, ta zauna a gidanta ta daina harkar fim. To yanzu kuma mun taho gangara, za mu shiga namba ta 4. Namba ta 4 ita ce Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi kusan kowa ya san wacece ita, kusan kowa ya san shahararta. Shahararriyar jaruma ce wacce an ci karan jiya da ita, an ci jiya da ita, ana cin yau da ita. Fim ɗin da ya fi kowanne karɓuwa a faɗin Afirka gaba ɗaya wato Labarina da Nafisa Abdullahi aka fara. To yanzu kuma mu sa ido sosai domin ganin wane ne namba ta 3 a wannan masana'antar. Namba ta 3 shine Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq shahararren jarumi ne, kusan kowa ya san shi, kusan kowa ya san jajircewarsa wajen ayyuka masu kyau na fina-finai da aka yi a baya da kuma fina-finan da ake a yanzu, musamman masu dogon zango da ake irin su Labarina, irin su Jamilun Judda da sauran fina-finai shahararru da ake yi a yanzu. Wane ne ya zo na biyu? Wane ne na biyu a wajen shahara da kuɗi a masana'antar Kannywood? Mu zuba ido domin kallo. Na tabbatar ina cewa wane shine namba na 2, to kusan kowa zai ce to ai wane shine na 1. To amma dai mu zuba ido domin kallo. Adam A. Zango. Prince Adam A. Zango shi ne zo a namba ta 2 wajen shahara da kuɗi a masana'antar Kannywood. Kusan kowa ya san shi, shahararren jarumi ne wanda ya suna a faɗin Afirka baki ɗaya. Yana da tarin masoya, tarin magoya baya a social media da sauran ƙasashen Afirka. Adam A. Zango ya shahara a harkar fina-finai da kuma harkar waƙoƙi. Adam A. Zango yana da abubuwa da dama wanda a masana'antar Kannywood babu wani jarumi da yake da shi. Actor ne, jarumi ne, producer ne, mawaƙi ne, ya haɗa abubuwa da dama, sannan makaɗi ne, yana kiɗa na waƙoƙi. So yanzu kuma za mu shiga namba ta 1. Wane ne namba ta 1? Wane ne ya zo na 1? Wane ne na 1 a masana'antar Kannywood wajen shahara da kuɗi a wannan masana'anta? Ali Nuhu. Sarki Ali Nuhu shi ne ya zo namba ta 1. Na tabbatar tun kafin na faɗa mutane da dama za su kawo a kansu, tun da aka ce Adam A. Zango shi ne na 2, to na 1 fa Ali Nuhu shi ne na 1. Kusan kowa ya san wannan. Ali Nuhu shahararren jarumi ne wanda ya shirya fina-finai da dama, director ne, jarumi ne, kuma ɗan siyasa ne. Ali Nuhu yana da tarin masoya a dukkanin ƙasashen Afirkan da ake jin Hausa. Gaba ɗaya anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Idan ka ji daɗin wannan shirin, ka danna mana subscribing a wannan channel mai suna